hana gare datti da alfaharin talaka. Baba Buhari dodar. One title 10. Baba Buhari dodar. Su kuma 10 title azas. Baba Buhari dodar. Mun ci zaben. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba Buhari dodar. Na gani ku zazzan na gani Lahaya. Mallan lahaya na gani ka to ka ta. wala zaman makoki na makai Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Warasu. wala ne ran Najeriya ta rasu Inna lillahi wa inna Najeriya ta mutu Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. sallallahu sun mutu Kai jama'a. Inna lillahi wa inna waton ni a bangare ka daure nan kai ilaihi raji'un. waton dama an ce babu daren da jemagi bai gani ba Haka ne. Ka co. duk bala'in da corona ta yi sai da mun ka tsallake shi Subhanallah. yanzu gashi mun game da gamin mu yanzu Inna lillahi wa inna ubangiji Allah ya tsawaka. amin Allah ya jikanta. amin Allah ya jikanta. Ubangiji Allah ya sai mata rama. ko ga wucewar lokacin ga lafiya wallahi to sai an ba shi certificate ta sababar ya riga ya karko Ka ce ya karko. Wallahi. Ka ce weekend da moton ga ne dumai karko. Dumai karko. ai ba sai kun haɗi ba duk wani ɗan Najeriya da an ka dibi fuska ta ga kunan da hatamin ku na talauci gashi na da ba jama'a ba. wallahi an kai lokacin da yanzu gashi daga kowa fuska ka an babbake gala wallahi haka ne kai dan Najeriya yanzu in yayi dariya wallahi tausayi ma zai baka tausayi Wallahi. Kuka. Allah ji kanta ne to Allah ya mata rahama Allah mata rahama. Allah sa ta amin mun gode Allah shi ba da Allah shi ba da sai an ji mu sai dai ku yi hankuri ko sai zan makokin ba na cin gumi na Muka salamu zama koki. babu komi Allah ya sauke ya saki da an jima Allah shi ga a gaida abin da ya sani ba su hankuri akwai wannan da ka gani ne ba kafin nan wala da cibi ne ya kawo ya ga inda an kai mutuwa wannan lokaci za a to gaskiya ba mun haka ba so kuma wani bawan Allah kuma shi ma alfanka ne da ta fara gishiri ba su to mutum ba sai ya gani zai ci ba wato da yake ga an ci a mutu to kasa ta mutu yanzu a ta ci ba sai akwai kudin na aka ci ba Allah ya sauka Allah ya sauka rattaba mana subscribe sannan ku danna kararrawa haka zalika ku san bada mana like ku saburbudo mana sharhi sannan ku yada wannan dauka